inda rabbana ba wala na yi wa kwa. Wai dan Allah duniya ina zaki da mu ne? Me yasa mutane mu ko da yaushe ba ma kokari mu ga mun kiyaye? Mun fi so abin da za a fito mutane a zage mu. Wannan fa bakin ina faɗi, mu guji baki, wallahi ya fi sihir, ya fi jinnu kuma. A fito ai ta magana a kanka. Wannan shiga da kika yi, sanin kanki inda kin je islamiyya kin sani kuma a addinin musulunci haramun ne. Wannan shiga da kika yi ta maza ba haramun ne. Mun sani kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anar rasul ar-rajul yalbisata labisal mar'a wal mar'atu talbisata labisar rajul. Allah ya la'anci manzo Allah ya la'anci macen da take sa kayan maza da namijin da yake sa kayan mata. Ki sa kayan maza ki zo kina kwaikwayon su, haramun ne wannan. Ko ka sa kayan mata ka zo kana kwaikwayon matan nan, haramun ne. Sai dai hukunci da a musulunci komai yana zuwa a sauƙaƙe, kamar mata aure don ko aikin gida ta samu jasi ta mijinta ko irin jallabiya ta sa saboda ta samu sakewa ta yi aiki, ba wani abu ne. Amma ka sa kayan mata ka yi shigan mata ka fito kana kwaikwayon su, ko ki shigan maza ki fito kina kwaikwayo, wannan haramun ne. La'anta kike so ta same ki? Ko da yaushe mu ba za mu rika abin da za a ce san barka ba? Haba ke wannan, na ga yarinya nan da rawar kanki ta yi miki yawa. Haba me to, wallahi san bai burge ba, baki kyau a ciki ba. Ki shiga ke da ke ta mutunci, ta addini, ta al'ada, kin fi kyau a ciki, amma ba ki fito ki shigan maza ba haka, abu ba tsari. Allah ya kyauta, Allah ya shirya mu baki ɗaya, Allah ya sa kuma mu gane.